ƙasashe da dama da suka mallaki makaman nukiliya sun yi wa Iran tayin amfani da shi idan buƙatar hakan ta taso. Tsohon shugaban ƙasa kuma mataimakin shugaban kwamitin tsaro na ƙasar Rasha Dmitry Medvedev ya caccaki harin da Amurka ta kai kan wasu cibiyoyin nukiliya a Iran. Yana mai cewa bai cimma wata nasara ba sai dai ya haifar da barazana ga zaman lafiyar duniya. A cewarsa muhimman cibiyoyin da ke da alaƙa da haɓaka makamashi sun kubuta daga harin na Amurka, kuma Iran za ta ci gaba da shirinta na ƙera makaman nukiliya. Medvedev ya ce gwamnatin Iran ta ƙara ƙarfi, inda ma jama'ar da ba sa goyon bayanta a baya suka fara marawa ƙasar baya. Haka kuma ya bayyana cewa ƙasashen duniya da dama sun nuna rashin amincewarsu da matakin da Amurka da Isra'ila suka ɗauka, inda wasu har suka nuna niyyarsu na baiwa Iran ɗin makaman nukiliya. Medvedev ya zargi shugaban Amurka Donald Trump da jefa ƙasar cikin wani sabon rikici. Yana mai cewa ya manta da burinsa na lashe lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel.